Haruna MKD tare da Sulaiman dan buzu. Assalam salam yan mata, sallamar ka na amsa. sun ina ne zaki? Ba ruwanka ja baya. Tambaya nake yan mata sai ki bani amsa ta. Akwai abin da nake so ki dan fahimta, da za ki bani dama ganan waje ki huta. Tunda kin jigata zauna ki sha ruwan sanyi. Godiya nake amma me yasa kuke ta bina? Kuna ta surutu gashi na biyo rana. Tafiya ta zanyi ni dai ku daina bina, tunda ba abin fada a bakin ku yan samari. Ya haƙuri ki saurare shi yar uwata, kwai batu na soyayya hankali ya kwanta. Na yaba da halinsa za ya baki gata, ke da shi ba kun dace kwai kama da juna. Ni ba na soyayya ko cikin mafarki, dan batu na soyayya zuci ba masauki. Da za ki ba shi dama gidanku ya kai sadaki. Manya su ɗaura auren mu ki zama uwa ga 'ya'yana. Na ji na amince lallai da kai na dace, daga jin kalamanka zuciya ka sace. Na taya ka murna MKD ta amince. Ni ina ta yin murna nasara a soyayya.